muke magana 23 batun takara ku yi nazari sai ku auna mana wanda ya zarta malam Sa'idu Umar zan so ku nuna mana rabbi ya ba mutum da winyo addu'a Allah ya amsa mana Sakkwato Sabuwa Ubandoman Sakkwato min yi mai maraban ABK maslahar al'umma ruwan sama mai maganin fure 23 da yardar ta'ala malam zai yi gwamnan jiha Naziru Gwasti ne ya ce ABK Zazzau in yo baituka su zagaye Sokoto ko ina adiya tafiyar ya zan warraka ya Allah ka amsa mana nasarar malam ta zan warraka ya sami wa haskaka al'umma su yi na amsi ta zance haka Sakkwato Sabuwa Ubandoman Sakkwato min yi mai maraban ABK maslahar al'umma ruwan sama mai maganin fure 23 da yardar ta'ala malam zai yi gwamnan jiha Justice Walbiya and the Bisman to the remarkable achiever Unanimous great champion Haji Saidi well deserved governor Ubandoman is the answer for he is silent achiever Ubandoman is the answer for he is silent achiever Sakkwato Sabuwa Ubandoman Sakkwato min yi mai maraban ABK maslahar al'umma ruwan sama mai maganin fure 23 da yardar ta'ala malam zai yi gwamnan jiha Direban jirgin wutan buwal tafiyar ilimi yayi daban take siyasar yanci da maslaha masu yanda ba ta su ta tike yawa tsari na yanda ba a siyasa yau gashi mun sake mu duba tsari na takara yau mutum fasihi kawai ake dan giwa watilas a ce masa giwa in gaskiya ake Sakkwato ga jinin babarawa kun ga abinci shuka ake har da rabin sagir da fati gwamnan mu na gobe shi zai rike malam zai gaji alimu su da yin sace da su ake Sakkwato Sabuwa